bai wuce sai za su kashe ni ba. Oga anya mutumin nan kwa ba a shirye yake ba. ƙarya yake dan ubansa na ce ƙarya yake dan ubansa. Idan na rasa aikin nan kai kanka ka san me zan iya aikatawa. Sha in ka isa ka je ka fito da shi. Ta mutum zai zo innocent bai san ya aikin dan sanda yake bai zo ya ba mu doka. Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne. Ni kai kes din dai. I will do that. Kuma whatever the case may be, ever you are. Nobody can play with lion to survive it. Zai san da ni yake magana. You see there's no problem. Then I will show. Let them say. I will show you who I am. I'll shut the because I will shut for you. Kamfanin SR Hausa Film Productions ke gabatar muku da wannan shahararren shiri. Shirin gobe ya kasance mai tsananin tawakali game da juriya don samawa kayi na sama dogara. Ya zamo zakwakuri don cimma bori nasa amma sai dai a wani bangaren cin amanar aure ke zama doguwar igiyar da ke rusa farin cikin ahali. Ba zama na zuwa.